Hausawa na cewa idan bera da sata to daddawa ma fa da wari. Akan labarin wadda ake cewa ta damfari mutane biliyan 1 wasu ce biliyan 3 ne ma. Bana mantawa ina China akwai wata cousin ita ta turo min kuɗi in siya mata wasu tukwane. Naje babbar kasuwar nan da ke iwu Futian na bincika. Naga tukunyan nan tana kai 30,000 duk ɗaya. Na kira ta na gaya mata nace to fa wannan tukunya ta kai 30,000. Sai ta ce min kai dai gaskiya dai ana matsa da kaza ana samun ta 7,000 kaza. Kawai ta ce to shikenan turo mata kudinta. Ina turo mata kwa sai ta danna wa masu 7,000. Bayan wata 2-3 na ce a labarin tukunya an ce tana nan. Akai wata 7 in takaita muku dai shiru. Akai shekara shiru. Na ce a labarin tukunya ce ya zama labari. To sai yanzu na samu labari yanzu an ce ai ita dai wannan dai da aka tura odar tukunyan nan dai yanzu ana zargin ta da kes na biliyan 3. To in dai ba san banza ba abinda ake sayarwa 30,000 a ce ma wai akwai shi ana samun shi 7,000 in ba san banza ba. Ko yan Chinese sun aisa su na 30,000 in ka kawo musu shi a 7,000 ai su ma su saya. Allah kyauta mu, Allah raba mu da san banza.